A'a, kai, haba. Me za a fasa? Kashi doki ganga. Me za mu fasa? Me za a fasa? Mahmud NG Production. Mata kanku ne ba zan dau fushi ba. Ganga idan na doka kun sha'anin ku mata. Mana. Mata gare ku ne ba zan dau fushi ba. Ganga nake buga muku ba dan kuɗi ba. Ku rike ni dan uwa ba dan na iso ba. Ganga na zo na doka sama kun ji mata. Mana. Yau dai kiɗa na mata ne ba da wai ba. Bikin mage kun ga bera ba za ya zo ba. Me hassada kare na bai kyau da kai ba. Mata kan sani dai na samu gata. Saya mata ku girgiza, ba mu sa da ke ba balle kisa baza. Komai a karkara sama da ya girgiza. Manyan mata nake kira dai mata mata mata. Mana. Ku taka a hankali mata a dangare, gashi kunya ayari mata a dangare. Ba za na yada ku ba mata a dangare, sai da uwa da yake samun gata. Mata ado da yanga na ku ne, ashe dole na zo na nuna burga mai san ku ne. Kusa dan kwali da atamfadin na ku ne, kaya na ado da kyalkyali sai a barwa mata. Mana. Mata kanku ne ba zan dau fushi ba. Ganga idan na doka kun sha'anin ku mata.